masoyiya ba kamar ki guna, sanki ya shige cikin jini har da jijiya. Na yi sokaci gare ki ne dan ki tallafa mun, zo ki tausaya ki karɓi zancen da ke a raina. Ki nake gani a zahiri har da baɗinina, sinar ki an da kan waɗansu ko hantara suke mun, suna ganin kamar in an ka kyale ni za ni zautu. Su manta so da kauna shiga suke babu usiri. Na yi tanadin gidan da zan kai gidan ki zauna, san ki zuciya na yi wa gurbi kaɗai ya zauna. So ya sakan mai ki kwance da ke kaɗai na yarda, zo ki agaza gare ni mun zamjini da hanta. Babu rabuwa kuma kiza na so ya shaida. A baya na faɗa cewa so ji dali ne, amma idan har ba ka yin so a gare ka za na jajanta. So ne ake kira gayya, shi ɗai ne kawai ka jan zuga. Sanyi na so idan har ya yi kamu na gaba ya cin bargo, mai fidda dukkanin tsoro ya mai da kai kamar dodo. Komai daren daɗewa su kai ne zan kira da tushe na, domin ba zan butulci ba, ba zan da na sani ba kaunar ki ta zan farin ciki na ba. Kin yaya damuwa har na manta bakin ciki a bar sona, ba dan ciki da ruhi ba, da so ba zan yi dabi ba. Shi ne ya zama zaɓi na, da so ba na shirin gaba. Kai ka zama hujja na, ƙarfin jiki da ruhi na. Silar ka ne nake samun duk wani karsashi nake mora. So ne dalili ina har da kai dawa ne, ni mahaukaci ne. Kaso ba abin da ba zan ba, mai yinsa malami ne, da so jahili ba zai yi ba. Agunka ɗalibi ne, ni har yau ba zan macica ba. Sanar da ni ka kara so kanka ba za na daina sharhi ba. Kunan na dakata so yayi mun sutura wando har ma riga. So mai karamci in har ga kakwai aminci, dukan takwaici zan yi ga wacce za ta so ni. Mix Japan Sound Production.